Assalamu alaikum, barkamu saduwa da ku a cikin wannan bidiyo inda za mu nuna muku yadda ake amfani da wato Xender ko kuma flasher wurin connecting ɗin waya da kwamfuta. Su dai Xender ko kuma flasher suna amfani da kimiyya da ake ce ma Wi-Fi, wanda ya zamto wireless, sai ma'ana ba ta buƙatar waya wurin yin connecting ɗin abu. So za mu yi amfani da wannan abu wurin nuna muku ta yaya za a yi connecting ɗin kwamfutan ku da kuma wayan ku wurin yin transparent ɗin file. Kowa ya sani cewa a farko dai amfanin da aka sani da muka fi sani cewa Xender ko flash yana yi shine a haɗa waya da waya wurin tura. Yau za mu nuna muku yadda za ku iya haɗa wayan ku da kuma kwamfutan ku. Da farko dai abin da zai fara fitowa shine in ka shiga Xender, wannan hoton, ma'ana zai nuna maka wannan hoton, sai ka zo nan wayarin, gashi nan wayarin za ka iya taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai dawo nan, ma'ana nan yana nuna cewa za ka haɗa waya da waya ne. In ya dawo nan kuma yana nuna za ka haɗa waya da kwamfuta ne. So sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan zai baka wannan screen. In ya baka yana nuna yanzu za ka iya haɗa wayarka da kuma kwamfutanka. Abinda za ka yi shine sai ka taho nan ƙasa wurin Wi-Fi hotspot ɗin nan. Ka tabbatar cewa can wurin kwamfutar ka buɗe visibility na Wi-Fi naka, ma'ana ka buɗe Wi-Fi ɗin ta yadda kwamfutar ka za ta iya sacin ɗin wani hotspot da aka buɗe. So sai ka latsa shi wannan Wi-Fi hotspot ɗin, shi kuma zai buɗe hotspot ɗin wayarka. Daga can misali yanzu in na buɗe misali hotspot ɗin wayata daga nan, misali in na buɗe hotspot ɗin wayata daga nan zan ga alamar koda hotspot ɗin ya zo, ma'ana gashi nan Xender AP7865. So zan iya shigan shi sai in yi connecting. Amma kamin in connecting, idan na latsa wannan zai buto man nan ne, ma'ana in je in duba in gano wannan service ɗin. Gashi nan kuma in na gano shi sai ya ce na biyu in je gashi nan in sanya waɗannan lambobin. In sanya waɗannan lambobin a cikin browser ta. Misali yanzu idan na yi connection zan iya zuwa sai in koma a wurin browser ta, sai in sanya waɗannan lambobin da ya bani. Kamar nan kenan misali zan je cikin adireshi sai in sanya wannan lambobin, misali text sai lambobin ɗaya tara biyu, misali gashi nan ma. To misali za ka sanya waɗannan lambobin ne yadda ka gansu haka, yadda ya baka sa. Da ka shiga haka zai ci gaba da abin nan ya connecting. Idan ya connecting wayarka za ta yi ƙara cewa ka yi connecting da wayarka. Jira shi kaɗan mu gani. Yawwa, kun gani. Da farko dai kafin ka fara kawowa nan zai iya kawai ko za ta iya yin ƙara, ma'ana ta baku wani option cewa ku yi accepting ko kuma ku rejecting. Idan ka yi accepting shi ne zai wuto da kai zuwa wannan shafi kenan. So abinda kenan yanzu ka riga ka gama connecting ɗin kwamfutar ka da kuma wayarka. Nan wurin duk kayayyakin da ke cikin wayarka ne ko kuma kwamfutar ka. Idan kana son ka ga hotunan da ke ciki, ga su nan wajen za ka iya taɓa nan hotuna kenan, nan bidiyoyi kenan, nan kuma za ka iya ganin waƙoƙi misali. So duk hanyar da ake bi wurin amfani da su waɗannan abin ɗaya ce. Ga abu malatsi nan guda, in kun gan shi mai kibiya na wata nuna, idan ka gani yana nuna cewa ka yi downloading ɗin abin da ke cikin wayar zuwa kwamfutar ka. In kuma deleting ne gashi nan za ka yi. A shi ma bidiyo a haka za ka iya cewa download ko kuma ka yi goge shi. So kowane file za ka iya mai haka. Idan kuma kana so ka yi adin ɗin bidiyo, za ka iya zuwa nan ka taɓa wurin adin, zai kaka can cikin kwamfutar ka. Misali bari mu nemo wata bidiyo wanda za a iya adin nan wajen. Misali sai mu sanya wannan bidiyon gata.
sa wannan bidiyon, kana sanyawa shikenan aikin gama ya gama. Wannan hanyar ita ce mafi sauƙi da za ka iya transferring na file. Illa iya kawai abin da ake so shine kawai ka je duk abin da za ka yi adad, ka je ka latso wannan abu, kawai ka je bayan ka zaɓi misali ko bidiyo ce ko menene ne ma za ka abin nan, da ka taɓa shi nan wurin ka sa OK, zai taho cikin inda kake buƙatar shi. Can cikin cikin Xender ɗinka kuma daga can wurin history za ka ga cewa abin ya shigo ko bai shigo ba. Duk abin da ya shigo za a gan shi can a wurin history ɗin Xender naka. Dai ga yadda wannan abu yake, abu ne wannan hanya ce mafi sauƙi za ka iya transferring file. Ki da ka san kyafta da bismillah da kayi komi ya gama. To kun ji, so bayan ka yi connecting dama wannan shine hoton da zai nuna maka, yana baka cewa in ka so za ka iya disconnecting nan, da ka latsa nan wayarin shine za ka yi disconnecting din wannan abu naka. Da fatan wannan bidiyo da muka muku kun ji daɗin ta, ku kasance da mu domin samun wasu bidiyoyin wanda za su baku, za su ilmantar da ku, za su kuma nuna maku yadda abubuwa ke tafiya. Ku kasance da shafin sadarwa.